Yo, ce qu'on a compris comme nous sommes dans Ulumani Azina ETV, yo, me dépêlons là, akawon na kalama na gdarmes de dote on a kavon klapin do podo hangap. La clausula kintaka natla an mus nasara dayon décembre de dadon sabdundu telana dvai. Yo, du fan mra avam dupang na ianana Usmani de ni tamkan de da Wilson wuna uel petmekel u petmekel la vanana wakakun mus mo got suelingit kirin nakada kirmi gulingit nakada. De nid da ouls naska mai wunna mai da klawalan glana gdar mai umbatam ula tiki yang le nakada van temtem pak mudoson manyang na agbangai du zabanzin na ka wunas vanes lebeji Usman dini nang du masarana mugde ke kalewat dan ka fokus a defana kiva uzanam vaneska yo yo amma uzali kam mita don giti anak ata dapat na mizu gini ke donc na magana de ismay ban da gabdina an kala nak mam na musu binna daga madaddo dan na akiti madaddo zu ginyanka ti bi an da da gumang anana nas maya mayo ana an banana ku da welwan gor le banna ko daga mekel kink pak mam tan mi zaba na ko nan zab zab daga ta da da na na bugumat utu musna na bi usna ba now kam wang tan sun ko takayang na ya kink ba na ko wutu na ta bakar da man sunut ba da sakara sunut ba ta kon talama ka duwa mugun gud ba di an mu daudi na da da san bo di an mus mus de de na na asna gusnan ki abbas usna ba ta ba amma an da so ina kana al kirti kum tang de de da na da fus bana musona mu pedi zongo daga na san na mal fai mu pedi zongo ga abusin ba antar wang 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 goro ko zbak law de gas bak law kin trade hada gab kin law kin do fodo mo afat di be dero mo sen ni dero nan ta du forum de na wutu kun na zba di gaba amma en su dungare na ta bata du dana gaska to antar da ki zbak law kin trade ska and gab zbak law kin do fodo har ba gida za no gas di se di trade na de di de bata musso da la ko da la ta kana de gin da la ba an musso na wa ko tin na dana ngam da wasu da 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 bedi na shi turma duku tunka yanka ruko na gamanka aski su ba ban ka an turma duku bo na ci baraka pants mi ba eh na koro da faka gulu ku ta zani an turma duku tunka an zuba ta da fodde da na ci bere na ta musun ne da rul bata da fankan da faka an tanna figil an tanna dar an tanna garwa na marwa an ga undere a ya undere ina club don wa da ka ta mi ce sai mi ga maraka da na sadi bo musun shi ta da ka aka kan tingil pack bere yadda zongo gam isma yasna da ne da safan mal fa raka da musun gunzumu abalta amma dola yana bi bread sun na zarba ana ne aka da mai na zarba kin na zige tan ver da ver ver mai ham ver da fi ver da pafe ni dren bi ser da sunin ke kirtim da sunin ba da fa na zona duzon amma ta bele ti ir basiti da mana zarba kin na ayanga ka na wi na zarba ne sunin ke amma in bi sunin ba an na yan aka da mana mi ver da fu dan koron fursa ayanga na karma yanka ya ana dagdi da nan kan mule daga sukan fa kan bai musun ke aka dama verti amma nan bo mi verba mi gilim di veren ba daga uzba de musun bana nan uzba ba uzba ga ana uzba ga balmbar waji sanin sun gaban uzba ka dole kan da dole ci to bidon dole ta ake ai juban ka yo idiya daga da nan gorus to kola ana am abayin ga dakin ka ni sar dai mata gama wa viyon ta zo zo landi am nan sun nan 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 zugar mu musun bana na baba daga adaran nan sun madu kasu su daki kan madu da ba inda da ba an di ta na kir dikir ci mu da zo wudu am dag modal tan na am da sit bana di wasso da rasidi ke di dai ba gam am gum mota na ke di bani yo am sun mai inkila daga mana zana na wala ki basar tek wule wule plan don de nena ni bisa banin ji ti mun kan musa banin ziya ban musa banin sama banin ga fest fanna sama mai tinga ni ma kan mun ni kaka ba ya masna mun bata abaran badil fa ni da so di na kala na sok sum sum mun ban gan na na mun lo kada mun lo ki zum mun lo kin ziya na mun na zu ga baski yo so ko nok di da ya yang na mamma ka bai man kana zu di ta mus da lumuni mus do tumo nava in state na wada kana final gap finest state yana gap kana wai Allah ko nan ne tinka ana din bi ba dan an ga muskotor eh wani ce ni la kada bai me pakki ta sun ka inda di state di kirti di gilneti
anangile ma di bene di ko ina kadang bana wa bas man pay burene don ni ko akati ko son al mus do kum ko man na zukum gana gana za sa akokum sa dang lo kum san dum nag ngut kum sam sam du zaya magas mangri ba dil ham gab man na dara festival man lum gana gidar man ba man pak aski rana anangile na na bana fi anda wele ban sti ba me pak pak no min biduna ka go da ka pa na di soko soko no kuma ya kulan ba sa mar hakdu fan mus disciples sam akewne zige temtem mustam ada dauza diketi yo an dan sum grak ya basna azam apple kana manam tu nalba zene dinki mel besum ah yenki mel besum werne temtem ah gaba kala kin su lai dar ah dana zgangne ci inkle temtem oki an mel baka basna amunan zum tam kan midik midik elengi di va ina kada van gisin gisin yo ya an mungul ka mrna amal ba manam bu bay akataka ah azava ana va gabba gabalam asani manam bai amal ba taka manam ka sapakani ani ba pakna amal ba na id pakal ba sunutini mai lufta ko kwal ba klaw pak ba takni ba mi takni ba gabal klaw kin sulai an mako ka bu bai gabal klaw kin sula vani kana kin til bu bai vani e kana yo yayana am bai man kana soko soko no kum sian ne be pakana